zan fara san tirin kabir marafa na yare da zan zaba zan fara san tirin kabir marafa za mu zan zaba zan fara san tirin kabir marafa na yare da zan zaba su sharhi ko wanda ya tambaye shi to ai lokacin siyasa ne kuma gashi shi shugaba ne na bangaren adawa to na ga yau cewa ita siyasa ba hauka bace kuma siyasa dan mutane ake yi Alhaji Ahmad Sani abokin mu kuma ina samu kanshi kuma abokin gogoron yamma ne kuma mun san da rawar da ya taka wajen ci gaba wannan yanki nashi da kuma jiha da ƙasa ma gabaki dai domin yayi aiki wurare daban-daban kuma ya taka rawa babu shakka Alhaji Ahmad Sani wakili ne kuma wakili na gari wanda rasa shi rashi ne babba ga iyalansa da anguwar da ya fito da wannan masarauta mai albarka da kuma jahaza kuma da wanki siyasa kamata yayi ya kasance ana yin domin kawo ci gaba kuma ba laihi bane kowa yayi wanda ya ga cewa a ganin sa ita ce za ta kawo ci gaban da yake tunani ga al'umma shi kuma Ahmad Sani bai dauki siyasa da irin wannan zafin ba na cewa dole sai an yi haka yanda ya so kuma ba haka ba muna tattaunawa sosai tare da shi lokacin da mun ke zama na ƙarshe wanda zan iya cewa shine ƙarshen kusan ma kamar gani na da shi mun yi zama a ofisin ayyukansa tafidan kauran namo da Tijjani Yahaya Kaura lokacin mai girma gwamna ya fito da tsari na a nemi ƴan uwa da abokan arziki duka ya sulhu domin a ciyar da jiha gaba Allah shi ne masani da yana da rai ya zuwa yanzu da Allah ɗaya sanya ma abubuwan da ya kasance to amma Allah shi ya san dalili kuma ba ya ɗauki abinsa muna muku jaje
muna fatan Allah ya karbi bakuncin sa amin muna fatan Allah ya sace tafi masanan amin bala ba kan da ya gudanar na alheri muna fatan Allah ya sadar da shi amin kurakuran da yayi muna fatan Allah ya gafara amin zuri a shi kuma da ya bari muna fatan Allah ya kula da su amin Allah ya kara musu albarka an ce mahaifiyar shi tana da rai muna roƙon Allah ya bata hakuri Allah ya sanyaya mata mu da muke da rayuwa muna roƙon Allah ya kara mu rayuwar mu albarka amin amin idan namu karshe ya zo muna roƙon Allah ya sa mu cika da kyau da imani amin a madadin hayyau shi kan shi mai girma gwamna wanda muna tare da shi jiya ayyuka sun yi har kan karfi 10 na dare mun so mu zo Allah bai yarda ba yana isar da sakon shi ma jajantawa da kuma ta'aziyya da masarauta da kuma iyalan wannan mamaci bayan isuwan mu nan na samu labarin shi ma mai martaba ya samu ko an masharashi na kanan mahaifi muna roƙon Allah ya gafara amin muna roƙon Allah ya ƙara mu sarki lafiya amin da tsawari muna roƙon Allah ya zaunar da wannan masarauta lafiya amin Allah ya zaunar da jihar Zamfara lafiya amin Allah ya zaunar da wannan yanki namu na arewa maso yamma lafiya amin Allah ya zaunar da Najeriya lafiya amin zabubbuka da muke tunkara muna roƙon Allah ya sa a yi su lafiya kuma Allah ya sa wani lafiya amin a madadin ni kamar yanda mai girana wa ya faɗa gabatarwa jagoran yakin neman zaɓen mai girma shugaban ƙasa muna roƙon abinda mun ka gani na mutananku da suka je tariyar mu da abinda ya faru cikin garin Gusau muna fatan duka labari ya zama daya domin sai mun ba da tamu gudunmuwa ne za mu iya cewa mu ma me za a yi mana idan muka raba ƙarfin mu babu shakka za mu samu nakasu idan ku mutum ko wata harka ce ka hada ƙarfinka waje daya to insha Allah za ka samu result wanda yafi za mu sake dawowa insha Allah wani lokaci domin harkan neman zabe amma muna neman addu'a ta musamman daga wannan masarauta da musamman malaman wannan masarauta domin samun nasara ta dan uwan mu wanda ke cewa ne na party wa wasu babar mai sani sannan kuma yan muna kuma wata jajantawa ta gaisuwa tare shi da muka yi na wannan gida na kane na wata bashi na wata babar maya ba kamar da aka faɗa wa kada mahaifi kane ne mun ji daɗi sosai kuma babu abinda za mu yi sai da mu ci Allah ya saka da alheri ba wannan ne karo na farko zuwa sa'anan ba a lokacin da ake cikin wahalar tafiya ya yi tattaki ya zo ya man gaisuwa ta mahaifi kuma ya taya ni murna kuma ya isa da saƙo na kuma ya yi abubuwa da dama waɗanda kila kuma ku gani ko ba za ku gani ba ina da kyakkyawar mu'amala da shi wadda ba ta da buƙata a faɗa kuma mahiyawancin abubuwan da ke gudana a tsakanin mu abubuwa ne na al'umma kuma wanda suka shafi al'umma ya saka da alheri mahiyawancin abubuwan da suke yi ba komai ne suke yi ake gani ko ake sani ba saboda haka mun daɗin shigowarka kuma mun an shi wannan gaisuwarka kamar da kai bayani duwa ta harka ta addini kana kaya ba to a wannan gari muna da tsari wanda na kawo wanda kuma dama yana a kai a lokacin da duk aka samu korasuwa ko suna ko aure ko buki ko wani abu wanda zai hada taro wanda ake bukata a gaice mutane kuma wannan gari na kawara muka aje ko wace irin aqida sai mu dunkule mu zama abu daya to shi yasa inda za ku dora lokacin da an mai koshe rasu dan komai akwai dan komai na ne akwai ba mai shakka zuwa kada a ce wannan ko ba nan a wannan babu aqida in matsala ta samu to ba aqida in buki ya samu babu aqida tabbas idan aka gama aka dawo to kowa ya kasa haje shi kasa kuma mu kamar da yayin bayani masarauta gidan kowa ce kuma
tare muka taya da mutane kuma mutane a mu saboda haka wanda ya taho wajen mu mu anshe shi kuma mu masa fata alheri saboda me saboda kudi ne yayi na zuwa ya muna gaisuwa yanzu ba ma tahowa a talin siyasa ba gaisuwa ce to ya nuna kiyawa kenan ba sai lokacin siyasa yake zuwa ba kuma ba sai yana bukata yake zuwa mana ba to dama shi wanda kai tare da shi ba sai lokacin da kake bukata shi ka gane shi kadai ba ko ba ka da bukata da shi kana gane shi saboda haka Allah shi saka masa da alheri amin tun ne na mutane ko mai son jama'a da kuma ganin mutane Mai hakuri babana gaskiya ta nuna
rage mu amana ko ina yi sura mai abun mamaki wanda baya raki ka tafilar aiki to ku kauce zaki ga hasken lantarki mai haske daki kai ka ce su da yaki zafi su a cikin Allah kawo mana karshen wannan kawo mana karshen wannan su kuma Allah ya ba su natsuwa cikin zuciya wannan irin al'amari ba karama abu bane Allah shi san musu ya san muku ya san mana gaba da subhanallah wala na dauka ko agosto iya sun ga eh a hanya gida su ko gida su ko su ji da ni naturally tunda zo ka zo ba sai anti yaran har ma ka samu su da wuri ga shi ku ya ce ko za ka yi jawabi ne mutai jawabi a to wannan jawabi za a abin da ya kawo mu kawai abin da ya kamata to amma yi takaitacce addu'a صلى على النبي الكريم اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابنك حميد مجيد اللهم انا نسال خير كل عاجله واجله ما علمنا وما لم نعلم ونسال شر كل عاجله واجله ما لم نعلم اللهم ائمنا من الجوع وامنا من الخوف اللهم ائمنا من الجوع وامنا من الخوف يا ارحم الراحمين يا رب العالمين يا الله wannan ziyara da aka kawo ta jaji Allah ka sa ta akan mizani amin Allah ka sa ta akan mizani Allah duk wanda abu haro shi ba Allah ka kare shi shi da faru da su Allah ka ba su hakuri na musulunci Allah ka sa zama kafara gare su ya sa sun je zuwa sunai aljanna wannan yara Allah ya natsar da su Allah ya mantar da su abun da sun ka gani Allah ya cire musu shi Allah ya shahi wannan abun da suka tan su Allah ya kare sauran ƴaƴan musulmi baki daya Allah ya gafarta mana baki daya subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin wa rabbil alamin a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Alhaji Abubakar mun gode ne da jama'a wanda kake gani a nan kuma lalibin su duk kasa fuskokin su da sunayen su wanda suke aiki da abin da suke yi mun zo ne mu jajanta maka mu jajanta mu iyalanka mu jajanta ma jama'ar garin Gurguri da kuma karamin hukumar ma Bungudu da zamfara ga baki da saboda abin da ya same ka ya sami duk waɗannan al'ummomi la'akari da irin matsayi wanda Allah ya kai ka gare shi wannan abu ne mai tsananin tashin hankali ga duk wanda ya gan shi tun daga lokacin da aka nuno yaran nan da irin halin da suke ciki duk wanda yake da iyali ko yake da kauna ko diya ko kuwa ya san ko zai iya kiyasta irin tashin hankalin da waɗannan yara sun ka shiga da kuma wanda iyayensu sun ka shiga da kuma dukkan masoyansu la'akari da wannan duka ga babu wani abin da za mu iya mun taimako addu'a lokacin da abin da ya faru da mun ka gani domin ita ce kawai za mu iya yi gana an sako su wajen daɗinsa ya kamata mu zo mu taya ku murnar sako su sannan kuma mu ƙare muku addu'a na su waɗannan yara Allah ya mantar da su wannan al'amari duk abin da sun ka gani wurin nan ko ya faru wurin nan Allah ya mantar da su Allah ya sanya natsuwa a cikin zukatansu Allah ya sanya a cikin zukatan ku uwayensu Allah ya mantar da ku wannan birgici da ya faru gare ku Allah ya mantar da mu gabaki ɗaya masu yin wannan abu muna roƙon Allah ya ganar da su kuma Allah ya ganar da mu ma idan akwai namu hannu a cikin haruwa waɗannan abubuwa da suke faruwa dukkan mu to Allah ya ba mu ikon tuba mu koma ma Allah mu roƙe shi ya yaye mana wannan fitina su masu yin shi Allah ya ganar da su su ma su gane cewa suna da iya su ma suna da iyaye kuma na tabbatar da kowa yana son ɗiyan shi yana son iyayen shi yana son ɗan'uwan shi kuma zai iya kiyasta ya zan ji idan kaza ta faru da ɗiyata wance ko da ɗana wane ko da mahaifiyata wance ko da matata wance wannan shi ne duk lokacin da in mutum yana auna irin wannan abu to ko da ya yi niyyar yin wani abu to zai ɗan rage domin shi Allah ba yanda bai iya ba
shi Allah shine ma abocin karfi shi kan yanda ya so lokacin da ya so ga wanda ya so da yawa akan yi maganan cewa an cutar da fulani ko makamantan su abubuwan da sun ka gaba ne har ka kada ya yi wani goya yi na gaji sambo na lafiya gidan lafiya ba be shi ba ne ganin ba ka ya gaskiya haka ne amma ina alƙawari da cewa Allah ya dora Allah zani gari Allah ya dora da gobona su su ba amin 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 da hakuri da kuma masallin sa Allah ba mu hakuri gaba da amin Allah ya kawo kuma kakannin mu da kowa mana shi ne da Allah Muje go garma maraha kaje ki dan maiya maiya ba dai yare ne ba banga ki dan sai mana bai ci ga miji ana ta salon karasan sakar ka sun ka ta da ka girma ya do kake mai gani a kan rashe maraba kun ga dage nan uban wada wakatin maraha na arana